أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده ولوا على أدبارهم نفورا. نحن أعلم بما يستمعون به إذ يستمعون إليك وإذ هم نجوى إذ يقول الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا. انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا. وقالوا أئذا كنا عظاما ورفاتا أئنا لمبعوثون خلقا جديدا. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبي الهدى والرحمة نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الذين أيدوه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه. جعلني الله وإياكم في زمرته يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني وأعوذ بك أن أظلم أو أظلم وأعوذ بك أن أغتال من ذاتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. إخوة مسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna yi wa Allah godiya, sarki mai kowa mai komai ya sake dawowa da mu a cikin karatun littafinsa mai girma Al-Qur'ani. A yau Juma'a 21 ga watan Ramadan, hijira na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana da shekara 1438. Miladiya na Annabi Isa alaihi salatu wassalam yana da kwana 16 a cikin shekara na 2017 a watan Jun. Muna cikin suratul Isra'i, mun ajiye bisa kan aya 46. Fadin Allah madaukakin sarki da ya ce, وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا. Jiya mun magana bisa kan abin da malaman tafsiri suka faɗa dangane da sababin nuzul wannan aya, cewa yayin da suka nemi imma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah madaukakin sarki ya yi manzon Allah shamaki da barin arna don lokacin da suka nufe shi da wani abu wanda yake na neman cutar da shi ko bashi. Mun gaya muku hadisin Ka'ab wanda ya yi isharar ayoyi wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake karantawa in ya so Allah madaukakin sarki ya kare shi ga barin ainihin sharrin nan nasu. To waɗannan galaba duka yana hawa yana sauka a cikin kai kawo na ainihin wannan tafsiri. Mun gaya muku zancen Imam Qurtubi da kuma labarin da Ka'ab ya bayar na shi mutumin da aka yake shi kasar Romawa da abin ya same shi haka na tsoro, shi ma da ya karanta Allah madaukakin sarki ya kare su gabarin su.
Kurtubi ya ce shi kansa abin ya same shi a Kurtuba a lokacin yakin tsakanin musulmi da yan Spanish. Sa'an nan ya yi kari cewa daga cikin waɗannan ababen da ake karantawa Allah ya sare ka ga ka ga su amma ba su ganin ka shine suratu yasin tun daga farkon shi har zuwa waje Allah min bayna aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fa hum la yubsirun. Ne kuma na kare nawa ko ba haka ba ni nawa ne wannan nawa ne wannan kuma ya rage naka na dai gaya maka inda na dauko shi. Ala ayi hal a yau da gare mu a cikin magana kan hijaban mastura malamai sun ce mastur bi ma'ana satir ko kuma mastur mu bar shi ala babihi bi ma'ana hijaban wani abu mastura hijabi da kanshi an tare wanda su musulmi suna gani annabi Muhammad kamar yadda Abubakar radiyallahu anhu yake tare da manzo Allah gashi yana fiye da shi amma ita Arwa Ummu Jamili ta zo ga manzo Allah zaune Abubakar na fiye da shi amma tana tambayar sayyidina Abubakar ina annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuma shi sayyidina Abubakar bai ganin shamakin da Allah ya sa wuta wanga ba ta gani annabi shi ma sayyidina Abubakar bai ga wannan shamakin ba don ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya take tambaya na ina kake wai bata ganka bane annabi sallallahu alaihi wasallam shi Allah ya sa shamaki tsakanina da ita to ka gani Allah ya sa shamaki saboda shamakin ita bata ga annabi ba shi sai na baka da ke tare da annabi shi ma bai ga shamakin ba domin da ya ga shamakin ai da ya san shamakin ya sa baka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wannan idan an bar wannan lafazi ala babihi kamar yadda muka yi magana ayin gaba yau Allah ya ce وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوا وفي آذانهم وقرا وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده والله على أدبارهم نفورا. سبحانه وتعالى وجعلنا على قلوبهم أكنة. Musa al'akinna shi ne bayani ko marufi duk abin da ake doka a rufe wani abu da shi a ƙur'ani ana kiran shi akinna. Mun lura ala qulubihim akan zukatansu wa fi azanihim haka kuma a cikin kunnuwansu mun sa wakaran shi ne tushiya wani abu mai nauyi an like kunnin nasu da shi. Wa iza zakarta rabbaka fil qur'ani idan ka ambaci ubangijinka ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin alqur'ani wallau za su juya ala adbarihim akiyansu nufuran suna masu gujewa abinda suka ji na ambaton Allah cewa shi kada ne bai da abokin tarayya a cikin bauta shine wanda ya kamata a bauta mishi wahdahu la sharika lahu. A jiya mun yi magana bisa kan kulubudin waje anna ala kulubi mun lura mun faɗi kalbu zuciya ake ishara da shi a wannan wuri kuma an ambace shi kalbu ne saboda yawan sassakewa da jujjuyawa da yake yi. Allah madaukaki sarki a cikin ikon shi da ganin daman shi da ya halicci halitta sai ya aiko musu sako ta hanyar mutane irinsu su ne annabawa da manzannai. Sannan Ubangiji ya kaddara halittu kashi guda biyu, kashi daya yan dama ne idan an yi bayani yanzu ga za su gyara su karba, kashi daya yan hagu ne ko sun ji bayani ba za su karba ba za su kauce. To duk lokacin da za'awa ya zo daga Allah madaukaki sarki ta hanyar wani ba annabi a cikin annabawa ko mursali cikin mursalai, mutumin da ya yi taurin kai wa karban wannan sako Allah madauki sarki shi ki faɗa hankali shi ya kawo bayani ya rufe zuciya. Ainihin da'awa a farkon sha'anin kowane dan adam Allah ya ba shi kabiliya ya karbi gaskiya. Manzo Allah yana cewa kullu mauludi yuladu ala al-fitra
kowane mutum ana haifan shi ne akan fitira na kabiliyar karban gaskiya tare da shi, amma yayin da gaskiyar ya bayyana sai wata hanzari irin nashi ya sa ya ki karba, ko don koyi da kakanni inda wajen na ba na, ko don taurin kai a ce mu kamar mu za mu yi wani, ko don hasada ya a ce wai muna nan Allah ya yi kowa ne manzo, duk duniya Allah bai ga kowa ba shi cika ba tare da kamar yadda suke faɗa. Kana ji da kyau, to waɗanda hababan ga su ne sababin kaucewa wadan Adam yake yi yayin da gaskiya bayyana gare shi. Idan ya kauce wai don abin da ya saba, saboda rabo da sabo yana da wuya kwarai da gaske. In mutum ya saba da abin da ya saba, to ya rabu da shi aiki ne. Ko kuma ya kauce don taurin kai, ko ya kauce saboda hasada, wanga nauyi guda uku ga sababi ne idan ka kauce Allah ya kawo da zuciyarka. Falamma zagu zaga Allahu qulubahum. Sai sa ku lura da kyau, Allah bai kulle zuciya from beginning. In the beginning ya open zuciyanka ya maka ilhamin mai kyau da mara kyau. Wa nafsin wa ma sawwaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Su kuma annabawan da aka aiko, Allah ya ce ku faɗi gaskiyar da muka ba ku. Wa qulil haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Shi sa dan Adam yana da irada ko ya karbi ko kare karbi. Kun gane wannan magana? A lokacin da yake karba yayi inadi yayi taurin kai, to idan Allah ya yi fushi da shi Allah ya kulle zuciya. Idan Allah ya kulle zuciya, to ba wa'azin da za ka mai ya shiga cikin zuciyar shi, ba da siyar da za ka mai ya saki, ba abin da za ka gaya mishi ya komo baya, saboda ya riga ya dauki taurin kai. Allah mai dokokin shari'a kuma ya kulle zuciya. Hanyar kulle zuciya na farko kenan. Hanyar kulle zuciya na biyu shine mutum mai yawan saba ma Allah bisa kan ganganci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zuciyar dan Adam fari ne ba, amma idan ya yi zunubi sai a dibiya bakin tandawa kai. Iza aznaba zanban nuqtatan saudaha ala qalbi. In ya tuba shi a wanki ya kuma komo fari, amma illa yatub sabatat, in bai tuba ba bakin tandawa ce saura. Idan ya sake yin wani laifi, ga bakin jiya an dibiya na yau, ga na dazu an dibiya na yanzu, ga na yanzu an dibiya na anjima, haka za a yi ta dibiyawa har zuciyar ya zo ya yi baki ya ron. To lokacin a nan idan zuciyar ta yi baki ta ron, abin da ya same ta sunan shi ron. Sai Allah ya ce kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Abinda suka yi ne ya zo ya kulle zuciya. Wannan yana hana hasken imani sauka a cikin zuciya, yana hana Qur'ani shiga a cikin zuciya. To nauyi guda biyu din nan idan mutum ya dauke su, abinda ke zuwa mishi sai zo khatam. To shine alqur'ani yana cewa khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim da bishawa. To duk wanda aka bashi khatamu akan zuciyarsa bai da wani magana ranar tashin kiyama wa lahum azabun alim. Don wuta ne tabbas kuma azaba zai sha ta, Allah ya kiyaye. To saboda haka ayoyi sun ishara suka ba da raddi zuwa ga mu'tazilawa cewa in mutum yayi sabo shi yayi sabo, Allah bai da hannu a ciki. Ka lura da wannan matashiya, lakin mashiyan Allah kuma ya fi karfin sabonka. Mashiyan Allah ya fi karfin sabonka, saboda shi za ka gani cewa Qur'ani yayi innal ladina kafaru sawabun alaihim karaji a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Kamurai waɗanda suka kamurce wa Allah, waɗannan mutane daidai ne ko a yi musu wa'azi ko ba a yi ba za su yi imani ba. Kun lura da wannan magana? To yau kamurai nawa aka musu wa'azi suka tasirantu suka sake addini suka shiga musulunci, guda nawa ne? Suna da yawa.
amma da shi Qur'ani ya ce kafirai wa'anda suka kafirce wa Allah ko an yi wa'azin ko ba a yi ba za su yi imani ba. To me ya kawo ga kafirai kullum ana ganin su ana musu wa'azi suna yin imani? To wanda nauyin kafirci guda biyu inda ya shige ma Mu'tazilawa duhu abinda ba su gane ba. Wani cikin kafirci aka haife shi, kana ji da kyau, ciki ya girma, sai sa ina gaskiya yake bai sani ba, abin da yake yin nan yana ta ba abin gaskiya da yana tafiya da abin da kowane irin hanya. To wannan mutum idan aka yi mishi wazi ya gane inda gaskiya yake ize ne ya karba. Amma kafircin da Allah ya ce ya kulle zuciya su ne mutanen da ga annabin sun gan shi, ga Qur'ani sun gani, ga mu'jizan ya bayyana, amma suka ki karba don taurin kai, domin khatamu bai zo sai da suka yi kufur tukuna. Kana ji inda lazina kafaru su suka kuturce, wanda shi ya zama kafiri ya ki karba da wanda an haife shi cikin kafirci su daban-daban ne. Kun gane magana? Wanda ya ki karba ne don taurin kai ba don bisan gaskiya ba ne, to shi kan shi khatamu yake zuwa. Don haka kana ganin ayoyi a cikin alkur'ani sun yi ishara zuwa ga irin waɗannan ababa, suka yi sawa ga al'ummar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da cewa kowa ya kula da kansa ya hankali, ranar tashin kiyama akwai wata musiba mai girma da take zuwa ga dukkan mutumin da ya kuturce wa Allah madaukakin sarki. Idan azabin Allah ya zo kuwa wallahi baka iya kucewa, Allah ne ya kiyaye ka. falamma zagu azagallahu قلوبهم في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا. Kada jiko akwai ciwon da tukuna Allah ya kara, sun bauta ne tukuna Allah ya bautar da su. Wannan shi ne waje Allah ala qulubihim akinna an yafqahu wa fi azalihim an yafqahu. Kalmar afiq shi ne fahimtar abu irin yadda ake so ka gane shi, ka gane abu yadda ya kamata ka gane shi, ka ajiye shi inda ya kamata a ajiye shi. Wannan matsala ce mai wuya kwarai, wanda gaskiya ne yana bukatan a tantance shi wane ne fakihi. Fakihi ban yiwuwa mutum ya zama fakihi a musulunci sai wanda ya hada ilimi guda uku, shi ne sanin Qur'ani da sanin asar, kana ji ya kuma zama ya san kuma abin gangan kiyasi wanda ake kiran shi ar-ra'yi, shekul ra'yi wal kiyas. Imam Rabi'a a cikin tabi'ai shine farkon malamin da ya shahara da wannan, yana daga cikin wayanda suka karantar da Imam Malik radiyallahu ta'ala anhu. Shi sa bai yiwuwa mutum ya zama fakihi ba masanin Qur'ani ba ne. Karanta littattafan fikiru su alari ashmawi inziya risala, a'a masu Qur'ani da hadisi ne suka tattare, suka tantance, suka sauke maka yadda za ka san Allah, ka yi ibada, ka gyara alwala. Amma karanta wannan littattafai bai mai da kai fakihi, la ya bari ka san maganar fakihai ne amma kai ba fakihi ba. Kun lura da magana? Dole mutum yana so ya sha baki shi cikin maganar fukahawu ya zama da ya san Qur'ani sani ta hakika, sa'an nan kuma ya nemi sanin asar na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da na sahabbai da na tabi'ai, sannan kuma ya zama yana da ijtihadi ta ra'ayi ba ta son zuciya ba, a wurin rinjaye da dalilai idan abu ya faru. Shine sanin sabon abu in ya sauko ya za ka yi mu'amala da shi. Wannan bai yiwuwa shi wanda ke tare da ilmin usul. Don haka in ka samu malaman da dukkan su baki daya mahaddata Qur'ani ne kuma malaman hadisi ne, su fuka hawan nan da kake sani da kake jin su mahaddatan Qur'ani ne su dukkan su. Ahmad bin Hanbal mahaddacin Al-Qur'ani ne, ya haddace Al-Qur'ani tun shekarun shi ba su ci shida ba. Imam Malik yana shekara 7 ya haddace Al-Qur'ani. Shi kuwa Imam Shafi'i shekarar shi 5 da wani abu ya haddace Al-Qur'ani. Abu Hanifa ya kace ya kai shekara 11 tukuna ya haddace a tsakanin su. Hadisi kuwa wanda ya fara tattara hadisi ya bai kofa ya bai baki da asar a duk duniya shi da Imam Malik.
sannan Ahmad bin Hanbal shi ke da littafi guda wanda ake kira Musnad na Imam Ahmad wanda ya tattara hadisai ya yi ma hadisan tsari daban-daban shi ne farko wanda ya fara hadisan da sai dina Abubakar ya rawaito duka ya jera su guda na Umar duka na Usman duka na Ali na Abu Hurairah duka ya jera su daban-daban an ce ya haddace hadisai miliyan guda da 400 1.4 million hadisi abinda Ahmad bin Hanbal ya haddace kenan a kansa. Yawa shi kuwa Imamu Shafi'i shi ke da kitabul ummu wanda yake magana akan sanin hadisi da irin yadda yake. To amma Abu Hanifa shi ne shi'ur ra'ayi wal qiyas bayan ga dalilai aya Qur'ani ko hadisin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam lura da annawazi wanga sabon abu ne da ya sauko yaya shari'a zai mu'amala da shi. To amma duk lokacin da suke da direction guda aya ya zama katibun dalala katibun subut ba su da sabani. Idan ya zama da katibun dalala zanniyu subut hadisin ya tabbata ko bai tabbata ba wannan suna da magana a kai. Ya tabbata amma direction hadisin daban-daban ne wannan kuma suna magana da kai yana yiwa ya zama ma'anar kaza yana yiwa ya zama ma'anar kaza shi ake kira zanniyu dalala amma ya zama qat'iyyu dalala qat'iyyu subut wannan ba su da magana a kai. To wanga mutum kafin ya zama faqihi dole shi ya tattara Qur'ani ya tattara hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da asar da tabi'ai tukune sa baki shi cikin maganan fuqaha in ba haka nan ba ya koma cikin ladari ko ashmawi ya doko hukunci ya zo ya fada kar an tambaye shi abin da bai sani bai jefa bakin shi a ciki Allah ne ya kiyaye. Allah madaukakin sarki ce waje Allah ala qulubihim akinna shine murfi an yafqahu gabarin fahimtar abin da ake faɗi wa fi azanihim waqr amma a cikin kunnuwansu kuwa akwai alwaqr shine toshiya wani abu mai nauyi da ake sayawa a leke kunni shi ake kira alwaqr. Ka lura ko Allah madauki sarki na cewa falhamilatu wikran falhamilatu wikran Allah yana rantsuwa da girgije yayin da ta dauko ruwan sama tare da nauyi kisa kalmar wukar shi ne abu mai nauyi. To kunnin ga idan ana neman a like shi kar ya ji wani abu sa zallan auduga kawai bai yi shi in an sa ya sama in ka tare haka kana ji jin maganan ka na ragewa in ka biki shi sam yana yiwa ana magana ma ba ka ji. To amma idan aka sa dalma fa aka like nan da nan to ka san an bai da kai kurma sam to saboda shi Allah na tabirin makawun zuci kamar wanda aka sa dalma aka like kunni shi. In ji shehu Sharawi wai saboda tasirin kunni ya fi komai a nan gaba a ambaci cewa an rufe ido ba an ce an rufe zuciya aka like kunni saboda shi ne wasilar shigan abu zuwa cikin zuciya. Ya ce baka ga ashabul kafi ya ce kunni kana ji shi ne abu guda daya wanda bai bacci a cikin jikin dan adam. Idan mutum yana bacci hanci shi yana bacci hannun shi yana bacci amma kunni bai bacci. Ko yaya kai bacci aka yi noise wani me kake yi kana tashi ne. Ya ce da Allah ke so ashabul kafi su yi kwana lokaci mai tsawo sai ce wanda rabna ala azalihim fil kafi sinina adada da Allah ya kwantar da su sai ya like kunni saboda kar hayaniya ko wani abu fita da su. To don haka kunni shi ne wasila na karɓar magana zuwa cikin zuciya. Allah madaukin sarki ya like zuciyar ya sa marfi ya rufe sannan ya tushe ramin kunnin da maganar zai biya shiga wurin. Allah ya kiyaye. Wa idza zakarta rabbaka fil qur'ani wahdahu idan ka ambaci ubangijinka a cikin alqur'ani kuma shi kadai wallau a lokacin sai su juya baya ala adbarihim su ba da kiya nufuran suna masu gujewa gaskiya. Allah ya kiyaye mu. A cikin wannan aya akwai cewa idza zakarta rabbaka idan ka ambaci ubangijinka
fil qur'ani a cikin alqur'ani wahdahu cewa shi kada ne sai su gudu. ayoyin alqur'ani cewa idza qila lahum la ilaha illallah yastakbirun, idan sun ji an ce ba sarki abin bauta wa Allah shikenan sai su mace. Malaman tafsiri sun ce wata rana Qurayshawa sun zo gaida Aba Talibin mahaifi Sayyidina Ali a gidansa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana wurin da ya shigo ya iske su ya ga su manyan Qurayshawa waɗanda su karbi addini an sira, sai ya ce qulu la ilaha illallah tuflihu, ku ce la ilaha illallah wallahi za ku samu babban sira. Sa'an nan kuma larabawa duka za su yi wannan addini da kunna, ajamawan duniya duka kuma sai su yi muku biyayya. Ku ce cewarsu a ce la ilaha illallah kawai sai suka wuce kamar yadda farnat min kaswara, kamar an firgita jaki ne kawai, da dai sun ci an ce sunan Allah gudu suke yi. Wani malami a cikin malaman tafsiri ya ce wannan aya tana isharar cewa duk mai yawan ambaton Allah to duk shaidan bai zama a cikin zuciyarsa, duk mugu bai zama inda ake ambaton Allah. wa iza zakarta rabbaka, idan ka ambaci ubangijinka wallau sai su juya su gudu. sai sa ambaton Allah sababi ne na kore miyagu tare da kai. don haka mutum ya kiyaye kansa a cikin rayuwarsa ya zama ambaton Allah safe da yamma a cikin dukkan tasarrufatin shi. Allah madauki sarki zai ba shi kariya. kalmar yafkahu, Allah madauki sarki na cewa fa mali haula'i kawai la yakaduna yafkahuna hadisa. me yasa waɗannan mutane ba sa fahimtar maganar da ake yi amma aka zo da shi da sunan alfikru? unzur kaifa nusarrifu al-ayati la'allahum yafqahun. duba ka ga yadda muke musu bayani daki-daki, watakila za su fahimci. wannan duka yana zuwa da ma'anar wani abu fahimta. kad fassarna al-ayati liqaumin yafqahun qalu ya shu'aibu ma nafqahu kaseeran mimma taqulu. to kalmar alfikir anan duka yana ishara zuwa ga cewa wani abu kenan shine abinda mutum ya fahimci. amma akinna a ayoyin alkur'ani da suka zo suka yi musharaka da wannan aya da muke karatu, Allah yana cewa wa minhum man yastami'u ilayka waj'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahuhu wa fi adhanihim waqra wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha hatta idha ja'uka yujadilunak yaqulu alladhina kafaru in hadha illa asatirul awwalin. a cikin suratul an'am Allah yana gaya wa annabi Muhammad daga cikin wayannan mutane akwai wanda ke sauraron me kake faɗi, amma musu Allah mun sa warfi a zuciya sannan mun like kunne. sai sa kowane mu'jiza da za su gani ba za su yi imani da shi ba. in ma sun zo wurin ka duk abin da suka gani kafirai cewa za su yi wai kai abin da kake karantawa ga tanani na mutanen da Allah ya kiyaye. القرآن إذا شوى ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوا وفي آذانهم وقرا وإن تدعوهم إلى الهدى فلن يهتدوا إذا أبدا. سورة الكافي وإن أبا بكر دوكا كان يسون السبب أساء أكنة أزوجي يموتوا ومنهم من يستمع إليك kanaji waje Allah ala qulubihim akinnatan, saboda in sun zo wurin ka suna cewa maganar ka gatana ne don shi Allah ya nake kunne. wannan aya shine mutumin da aka karanta mishi ayoyin Allah ga Qur'ani ga hadisin manzo Allah ga maganganun magabata fa a'rada anha, sai ya kauda kai. to da ya kauda kai ne tukuna Allah ya ce ja'alna ala qulubihim akinna. kullu da magana saboda shi Allah tun da ya rufe wurin wa in tad'uhum ila al-huda falan yaqtadu abada. ko ya ka kira su bisa shari'a ba za su shirya ba don su riga sun sil hanya. Allah madawaki sarki na cewa wa kanu qulubuna fi aqillatin mimma tad'una ilayhi wa fi adhanina waqrun wa min bainina wa bainika hijabun fa'amil innana amilun. wa'annan mutane su da kansu su ce zuciyar mu akwai murfi,
kundin mu kuma akwai dalma ya rufe, tsakanin mu da kai akwai hijabi, je kai irin aikinka mu ma za mu yi irin namu a suratul fusilat. Gaya wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bakan magana yana sa a kulle zuciyar mutum. Allah madauki sarki ya kiyaye mu. أما كلمة وقر ولو جعلناه قرآنا أعجميا لكانوا لولا فصلت آياته أعجمي وعربي قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء والذين لا يؤمنون في آذانهم وقر وهو عليهم أذى أولئك ينادون من مكان بعيد. wannan kalma haka ta zo a cikin wannan aya sai faɗin Allah da ya ce falhabilat wukira su ne waɗanda suka yi isharar cewa abu mai nauyin da ake toshe zuciya sababinsa kau da kai gabanin sauraren maganar Allah, gabanin sauraren hadisi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa idza zakarta rabbaka fil qur'ani, idan ka ambaci ubangijinka, ambaton ubangijinka kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam idafatu tashrif domin a girmama shi. Wallahi ko da sarki ne ma wani yaro zai wuce ya ce wannan ku kyale shi yaron mu ne, me kake gani yaron zai yi a cikin sauran yara, me kake gani zai daga kafara ne saboda su ɗan gida ne, ko ba haka nan ba, ko fadawa ma sai su kiyaye shi. To haka ake idafan ubangiji zuwa ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka san kamar abin kiyayewa ne in an taba shi to magana ta faru. fil qur'ani ba'dahu wallahu ala adbarihim nufura. Allah madaukakin sarki a wayan su ayoyi yana yin ishara. Mu je a cikin tadabbur din kalmar adbar, addubu baya duk abin da ka bashi baya ba naka bayan ba, bayan ka zahar kenan kana ji da kyau. Amma yanzu wanga abin ga malasan da ya ba abin ga baya ka lura ka gana difference, saboda bahaushe ya yi kinaya zuwa ga hausa ya larabtar da hausa ya ce duburi akwai abin da yake nufi da shi. Kula lura da kyau, shi sa abin da duk gaba shi baya yanzu kun ba wacin ga baya, shi sa bayan nan ku yanzu haka kun mai da shi albari, kun mai da shi bayan ku. Shi sa an so ce bayan ku ka taba bayan ka wanda fatan ga da kashi da menene inda wanda rigar ka sa ka kowa ba shi ne ke nufi ba, ba shi ne kalmar albari yake nufi ba. Ka lura da kyau. Allah madaukaki sarki ya zo da shi a cikin alkur'ani yana cewa lam yadurrukum illa aza wa in yukatilukum yuwallukumul adbar. Abinda suke yin nan ba abinda za su yi muku shi dai zagi, banda zagi ba su yi komai. Idan magana ta zo ya zama na fada yaki za a yi, wallahi juyawa za su yi su gudu. ji Allah madaukaki sarki, shi sa sun juya baya. Kun lura da kyau. فلن الله يا أيها الذين أوتوا الكتاب آمنوا بما نزلنا مصدقا لما معكم من قبل أن نلبس وجوها فنردها على أدبارها. أولا الأدبار أنا نفي لشي باين كسوسي. yadda sifan bayan ka yake Allah ya ce in ya ga dama zai shafi gaban ya zama kamar yadda bayan ka yake. Kaga kiya ba hanci ba ido ba komai ciki, to Allah ya yaba da fuskan ko yadda fatan kiya yake ya zama haka. فنردها على أدبارها أو لنألهم كما لأن أصحاب السبت وكان أمر الله مفعولا. ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم. كانوا أدبار أنا نفي باين كسوسين جيكا. كانوا magana saboda Allah yana cewa annabi Muhammad ina da ka gani yayin da mala'iku suke kashe arna suna dukansu ta huska suna dukansu ta bayansu. Idan muka fassara wannan aya baya irin bayan da na gwada maka kaba bayan watch, shi yasa suna dukan bayan ka mai kenan suke bugu bangon da ke bayan ka kenan wanda ba kai ba.
kun lura da wannan magana. Sanin alfaz na ayoyi alkur'ani watakila su ka fara gane muhimmancin abin. Ka san kamar wannan abu yana da muhimmanci saboda shi ya zama dole. Ni da bace kowa ma shi ya yi irin wannan ba. Idan kana son lafiya doki littattafan malaman tafsiri kowane aya mai suka fani ka bi wurin kai ma ka fani ka zo da buga kasance. Ya kamata ka yi istihadi kai ma zamanin ka kirkiri ma musulmi wani abu wanda za su ci gaba da shi. Idan kana son kai magana cikin alkur'ani kowane kalma da ya zo Qur'ani in ka kai bisa kan aya yi kokari ka tattaro su duka inda suke Qur'ani ka kuma nemi sanin ma'anonin su a ko'ina a lokacin shi ka samu lafiya. Wallahi ba ka ba akwai problem. Akwai inda Allah ya bace al'adbari yana nufi gudu kawo sun gudu wala kada ahadullah min qablu la yawalluna al-adbar wa kana ahadullahi mas'ula. Su yi ma Allah alkawari in sun gamu da arna a wurin yaki wallahi ba za su gudu ba. Amma Allah ce la yawalluna al-adbar ba za su juya baya ba. To kaga wannan baya sun juya sun gudu ba sun juya ba bayan su kawai ake so a gani ba shi ne magana ba. Magana ya yi waniya. Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam da muka ce a cikin suran shi Allah ya ce wastabaka al-bab wa qaddat kamisahu min duburi ta yaga rigar shi ta ina ta baya sai baka isharar rigar Annabi Yusuf ba ina yage ba gaba yage ba falan mara aka bisa hukunta min duburin kana innahu min kaidi kunna inna kaida kunna Abdullah sai kaga da bin gidi wannan adbar kenan idan ya zo adbar a wani lokaci aka kara mishi ta yana ishara zuwa tadabbur shine hangen nisa afala yatadabbaruna al-qur'ana am ala qulubin akfaluha shi wayannan mutane ba su ajiye Qur'ani su lura da abin da kaga ya ce tadabbur. Ubangiji madaukakin sarki yana cewa alam afalam yadabbaru al-qawla am ja'ahum ma lam yati aba'ahum al-awwalin kitabun anzalnahu ilayka liyadabbaru ayatihi wa liyatazakkara ulul albab. Fadin Allah madaukaki sarki da yake cewa kul man yarzuqukum min as-sama'i wal ardi am man yamliku as-sam'a wal absara wa man yukhrijul hayya min al-mayyit wa yukhrijul mayyita min al-hayy wa man yudabbiru al-amr. Tadbir al-umur shay, at-tadabbur shay, ad-dubur shay'un akhar. Tadbir al-umur shine mutum ya shirya abu ya ajiye shi yadda ya kamata ya ajiye. At-tadabbur shine hangen nisa wanda zaka saurari abu ko kaga abu kai tunani a cikin sha'anin lamarin yaya yake hakikanin sa. Ad-dubur kuma shine gaba da baya. Mun gane bayan da yana ya zama bayan ka daga jikin bango, yana ya zama bayan ka jikinka kai da kanka. To amma a wannan wuri wallau ala adbarihim sun ba da baya suka juya suka gude masauka alkur'ani da girma su nufuran suna masu gudu. Kalmar nufur shine jam'i ne na nafir. Kalu rabo yayin da suka juya suka ba da baya sai ya zama halin kasancewarsu suna masu gudu kamar waɗanda aka razana su. Ina jin da magana ya yi sa haka na da bismillah je gaba muka saboda cikin magana yana da yawa ya fi haka. نحن أعلم بما يستمعون به إذ يستمعون إليك وإذ هم نجوى إذ يقول الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا. نحن أعلم بما يستمعون به. Allah ya ce mu su Allah na hannu nunin azama. Allah yana cewa mu saboda girman shi Allah madauki sarki da shi da sarautansa da ikonsa da cikin darajar shi yasa suka zama mu bai zama ni ba. A alamu mu ne masana. Kalmar a alamu harfin tafdili ne na alimun. Kana ji al'alim masani a alamu wanda ya fi sani
to idan mun ce Allah shi ya fi sani kamar wani kuma ya sani ne amma Allah ya fi shi sani ka lura to saboda shi idan an je af'alu tafdil da yawan malaman tafsiri ba su fassara shi ala zahiri shi su ce Allah ya sani saboda wallahu ya alamu wa antum la ta'lamu Allah shi ya sani ku ba ku sani ba isa baka cewa Allah shi ya fi sani idan ka ce Allah ya fi sani kamar yana ba da isharar wani kuma ya sani amma Allah ya fi shi sani ka lura da wannan magana wannan ta'abir magana ne na neman sarkake ilimin Allah akan cewa bai da shariki a ciki magana ne mai kyau to amma zuwa farkon tafdil ba wata abin da za ta zo Qur'ani face tana ba da wata ishara da kik fadin ubangiji na nu'alamu ishara ce ga dukkan wanda ke saurare Allah bai ce ni fa da fi kowa sanin abin ko da ma kowa bai sani bai gaya maka ya fa sani na kwarai fiye da kowa wanda zai kara maka wani extra fahimta fiye da ya ce shi ne masani ka lura da magana kanu alamu bima yastami'una bihi mu ne masana ko mafiya sani da abin da suke saurare kalmar bihi malumar tafsiri su yi magana cewa in ma ya zama mutalabbisan bihi ko ya zama bisaba bihi ka gani yanzu ya zama zanniyun da kaya don haka malaman tafsiri sun kaya ma'ayar nan asbabun nuzul daga ciki sun ce yayin da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a wani lokaci yana karatun Qur'ani an samu wayansu shakiyai wayansu sun ce cikin banu usayyima ne a cikin dangin amma na nisa sun zo suna kowa suna hayaniya idan manzo Allah na yawan mutane wa'azi yana karanta Qur'ani su ma sai su yi ta tafe suna waka suna cuɗanya maganar manzo Allah da noise a cikin sakon da annabi yake isawa to lokacin bihi zai zama mutane bisan bihi amma idan ya zama na bisa bihi shine abin da yasa suke saurare mun sani ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam is yastabi'una ilayka a lokacin da suke saurare kan nan mun san me yasa suka zo suna saurare wa izhum najwa ka sani idan sun je sun gana a tsakaninsu akwai abin da suke faɗi ta musamman me suke cewa iz yaqulu zalimuna yayin da azzalimai suke faɗi yanzu yana fassara izhum najwa ya kulu abinda suka faɗi a lokacin da suka gana su kare in tattabi'una wallahi ba wani mutumin da kuke bi illa rajulan sai dai wani mutum maskuran imma maskur ya zama sahir ko maskur ya saya ala babihi in ka ce maskur bi ma'ana sahir kamar mastur da muka ce satir mutumin da kuke bin nan mai dabo ne karaji ko ya zama maskur mutumin da kuke bin nan an yi mishi dabo mai dabon da kansa shi mai safi da kansa shi ne sahir wanda aka mai safi aka juya hankalinsa ya haukace shi ne maskur kun lura to wayannan kalmomi duk suna gaya wa annabi Muhammad a wani lokaci su ce shi ne mai sihiri a wani lokaci su ce an yi mai sihiri ne hankalin shi ya bace yasa ya rabu da lata wal uzza ya rabu da addini kaka da kakanni a Makka ya kawo sabo ya ce Allah ya yi koshi ibn kasir a cikin wannan ya rawaici kissa wanda imamu Muhammad ibn Ishaq sahibu sira ya kawo a cikin siratun nabi wanda imamu Isham a cikin siratun nabi na ibn Isham shi ma ya ambaci wannan kissa cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayin da wa'annan fitinu suka yi mishi yawa ya koma ya kama kiyamun laili da Allah ya sauka mishi wa min al-laili fatahajjat bihi nafilatan laka asa an yab'asaka rabbuka makaman mahmuda yanzu Allah yana tahajjud a cikin dare bil munasaba ko gani ba dan tahajjud shine fama ka sai ka yi fama ka yi ibada ba ka sai ka yi surutu ba ka zo masallaci ka yi ta hayaniya ba ka zo masallaci ka zo ka yi ta kwana ba jihadi ne fatahajjat abinda za ka yi haka yi zufa ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sai ya tahajjud
yakan saya har kafan shi ya kumbura saboda tsawon tsayuwa. Aisha radiyallahu anha ta ba da labari ta ce wata rana har na tausaya mishi na ce Allah ba ya yafe maka zunubi kamata kaddama min tabbika wa ta akhara ya rasulullahi ya kake ba kanka wahala haka Allah ya yafe maka zunubi ka na da na yanzu wanda kai ya wuce da wanda ba baka yi ba duk Allah ya yafe. Ya ce afala akunu abdan shakura, idan Allah ya yafe ba zan gode ba. Tun da Allah ya yafe ai sai a gode godiya na kwarai, to haka yake sai a yi ibada. Idan ya sai tahajjud ku ji da kyau, tun farkon saukan Qur'ani ba ma a ƙarshen rayuwar shi ba, annabi ya karanta Fatiha a tsaye, sai ya karanta suratul Baqara, sai ya karanta suratul Nisa'i, sannan ya karanta Ali Imran tukuna ya rukuyi. A lokacin ba a jera Imran tukuna Nisa'i ba. Kun gane magana? Wannan shine yadda hadisi ya jero. Daga baya ne Jibril ya zo jera mai surorin wannan bayan wannan. To kun ga tsawon Fatiha da Bakara da Ali Imran da suratul Nisa'i a raka'a guda kenan annabi ki karanta duka a tsaye tukuna ya rukuyi. To iya rukuyi tasbihin da yake yi cikin rukuyin sauran kadan ya kai tsawon karatun da ya yi a tsaye ne. Wannan shi ne tahajjud fa. In kun fito tahajjud ku sani in ayi rukuyi ana fajen rukuyin ne sosai, ana tasbihi, ana yi Allah jinjina. Sai mutum ya yi zufa hancin shi ya so majina har idon kamar ya yi juha. Sa'an nan a tashi a miƙe. Idan ya miƙe a tsaye yana yi wa Allah tasbihi da kirari, sauran tsayuwar kuma kamar sauran karatun da ya yi tukuna, sannan ya faɗi ya yi sujada. Haka sauran sujada ɗaya kamar sauran karatun Fatiha da Bakara da Ali Imran da Nisa'i. Sannan ya tashi ya zamna kuma zaman farko, haka sauran zaman yake yana tasbihi in ya sake yi. Wannan shi ne tahajjud na Annabi Muhammad. Ina taɓa limaman tahajjud ya kamata ku fara irin wannan lokacin nan kun fara haka masu kiwuya sun daina zuwa, masu zuwa masallaci da surutu da mobile da shawar sun yi zaman su gida don sun san ba wasa aka zo a yi ba. To amma da ta yake an sake ba abin juna wai za a tahajjud shi kenan kuma shi ya zo kawai an kwara tafi jiki kawai sai a yi rukuyi kuma raka rukuyin ma tasbihu ukun ma da kansu ma ba ta shiga sai a tashi. Ala ayyi hal wannan shine tahajjud da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yin tahajjud. Abu Jahl, Abu Sufyan, Ahdas ibn Sharik, Walid, Utba ubansa. Wata rana za su wuce kowa na tafiya sai suka ji karatu Annabi Muhammad. Da karatu ya shige su mahaukacin nan ne suka yi ta surutu. Ashe da suka wasi kowa ya ji dadin kira'an da karatu, sai wani ya zagaya ya rufe ido shi duk samu guri bayan gidan manzo Allah ya zauna. Ashe gudan kuma ya zagaya, wancan ma ya zagaya, kowa ya je ya zaman shi daban-daban wanda in kana zaune ba ka gane cewa shi ne. Haka manzo Allah ya karatu har asuba suka kasa tashi, sai da manzo Allah ya yanke karatu sannan suka tashi. Gari ya waye za su wuce wani ya ga me kake yi nan, kai ba me kake yi nan. Ce kan ku yi haka wala aka wasi. To daga yau kan kowa ya komo, gobe suka komo, gari ya waye hanya ya gama su. To an san kuna sauraro shi wallahi an bi shi a aiki abin da ya faɗi nan ne na fa gane wasu ban gane ba na kai so ban kara koma da ta yadda suka komo. Toron nan ne suka yi alkawari na ƙarshe cewa wallahi asirin su to magana ya baci. Da yadda gaskin su Ahmad ibn Sharik ne sai ya tashi ce ya bi Abu Sufyan gida. Ya ce don Allah ga ya mini gaskiya me kaji a cikin karatu Muhammadu. Ya ce wallahi ya fari maganganu ne wanda hankali yana iya kamawa. Wayansu magana na gane mishi wayansu kuma dai ban gane ba. Har yanzu dai ina duban lamarin shi dai tukuna dai. A ba shi dama Anas bin Sharik ya girgiza kai ya san inda direction yake tafiya sai ya wuce sai ya je gidan Abuja ya ce don Allah karatu da kaji jiya me kaji ciki
shi zan gaya maka gaskiya ai maganganun shi ba ma karatun ba tun na hankali ne ba abu guda ta yi ciki na kuskure wanda mai hankali in ya ji ba zai kiya ba to amma kana ganin dangin shi sun yi jayayya da mu wurin taimakon alazai wurin shayar da alazai mu ba mun je mun yi sun je sun kawo alazai kaya kaza mun kawo sun yi abu kaza mun yi sun yi sikaya mun yi sun tore zamzam ya mun bar musu wanda mun kasa torewa yanzu kuma wani cikin gidan kuma ya fito wai magana na zuwa daga Allah ana gaya mishi ina mu ina wannan ban bi shi har abada sai sa yanzu wanga rashin bin shi gana ne na wani abu ne nanu alam bima yastami'una bihi iz yastami'una ilayka wa iz hum najwa idan sun je ganawa a tsakaninsu abinda suke cewa in tattabi'una illa rajulan masrura kalmar najwa saboda yastami'una bihi iz yastami'una ilayka duka kalma ne waniya idan aka ce najwa shine kun gana kai da wani kun yi tuma haka muke kira cikin tafsir ko secretin da ka zabi wani mutum kai da shi kuka yi Allah madawwakin sarki ya yi amfani da shi a cikin alkur'ani yana cewa fatanazahu amrahum bainahum wa asarru najwa qalu in hazani lasahiran yuridani an yukhrijakum min ardikum bisihrihima akisa annabi Musa alaihi salatu wassalam ga shi dai annabin Allah ne abin shi ga mu'jiza ne amma suka je suka yi asiri tsakaninsu suka ce to yanzu ya za mu farar da shi ko iya mu kare shi don mu samu daraja wurin sarki ba gaskiya ake so ba ko gaskiya ake so tun da gaskiya ake inda gaskiya ake so an gane annabci ne ai shi a sallama Allah yana cewa lahiyatan qulubuhum wa asarrun najwa allazina zalamu hal hadha illa basharun mislukum afatahtuna as-sihra وأنتم تبصرون الظالمين كلهم حقيقين سورة الأنبياء اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوا وهم يلعبون لاهية قلوبهم وأسروا النجوى الذين ظلموا إن هذا إلا بشر مثلكم أفتأتون السحر شوى إلى النبي محمد صلى الله عليه وسلم على بالمسيري أولين قالوا حكى كيفني don haka Allah ya hana mu'minai ganawa alam tar ila allazina nuhu anil najwa summa yahuduna lima nuhu anhu wa yatanajawna bil ismi wal udwani wa ma'siyatir rasul Allah madaukakin sarki ya yi sawa mu mu'minai su kiyaye tuman a lokacin da ake cikin community haramun ne a cikin addini annabi Muhammad kan ya mutum guda gefe ko uku kuna zanne sai ka ja mutum guda gefe ku je kuna magana kuna kallon shi don Allah bai kuka mai da shi ko da ba magana shi kuke ba ya kuka mai da shi me zai ji a cikin ransa zai ji daɗi zai ji damuwa shi sa ko da hawa nawa ne dakata idan abin ya gagare ka kana son ka gaya kana son ka yi magana da shi to ka yi yadda shi ba zai ji damuwa ba fita mana bayan ka kai can college plane sai ka kowa shi ka ce mishi ha wani magana ba na manta don Allah fito amma na so kai ka kai gare yadda shi wannan ba zai ji zafi cewa don shi aka yi tumar ba wannan shi ne sirrin ana waje amma idan tumar ya zama ana ganawa ne don gyaran addini wannan addini bai hana ba mun lura ko sannan idan akwai shugaba a cikin al'umma shari'a ya hana a rika barin ganka mana Allah barin ganka mana Allah barin ganka shari'a ya hana an hana a yi wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam irin wannan amma sahabbai abin bai musu ba manzo Allah na nashe wani zuci da ganshi manzo Allah yana nashe sai Allah ya saukar da aya wanda duk ke so ya gana da annabi Muhammad to ya je ya yi sadaka to kuma ya zo ya gana da annabi sallallahu alaihi wasallam
sai annabi ya kira sai tunani Allah ya ce wanda ke so ya tuba da ni shi ya ba da sadaka ba annabi zai ba mu ya samu albajiri ya ba sadaka nawa kake gani dirhami guda dinari guda yayi shi dinari shi a dinari ya yawa ya su ya ce to rabin dinari ya ce shi ma da ya yawa shi nawa kake gani ya ce dirhami guda wato dirhami 10 shi ne dinari guda kun lura annabi ce kai kana so a to ba ne shi a ajiye shi haka sai na ya ce ina da dinari sai da jini canjin shi har guda 10 manzo Allah na zaune shin jin ba almajiri sadaka ce ya rasu da ina so mu gana ya ce na gana da shi ɗaya har so 10 na yi sadaka da duka so 10 ya ce ayan nan ni kadai na yi aiki da shi Allah kuma ya shafe hukuncin sa a ashfaqtum an tuqaddimu bayna yaday najwaakum sadaka fa in lam taf'alu wa taba Allahu alaykum yanzu an gane ba a so ana damun manzo Allah ne ana son a gyara wani hali ne aka saukar da aya tun da kun gane an dauke hukunci jama'a kun fahimci wannan amma saboda shi masdarin shi na cewa na ja yunji na jiwata kullum an taɓa gaya muku wannan magana na ja yunji na jiwata amma an ka ce na ja yunji na jiyan ya sira yana sirarwa karaji ko sa'an nan kuma ya sirar ya sira ya gana yunji yana sirarwa yunji yana ganawa ba su sabawa shi wurin masdari yunji najwatan wannan shine na fadawa a cikin ruwa yunji najiyan to shi ne na ganawa wanda Allah ke magana da shi a cikin wannan aya to saboda haka al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wannan shi ne doka da Allah ya ajiye mana mu kiyaye irin wa'annan ababa wannan shi ne dai aikin lahira ne wanda ya kamata mu kiyaye shi wa man arada al-akhirata wa sa'alaha sa'yaha wa huwa mu'min fa ulaika kana sa'yuhum mashkura na farko sakon mu a yau idan magana ya zo daga Allah daga annabi Muhammad kana musulmi ka karba kuma ka bude zuciyanka da neman in ya tabbata gaskiya za ka yi aiki da shi ko da ka kasa Allah zai baka lada don imaninka kar ka damu daga bakin wa ya fito saboda abin da ya halakar da Qurayshawa kenan wai duk garin ga Allah bai ga kowa ba shi ya ci gaba ta gari akwai utuba akwai wani da akwai wane ne Allah bai yi kowa ba shi annabi Muhammad kar ka damu da gaskiyan ga bakin wa ya fito gaddaman cewa don wani ne ya faɗa sababi ne na halakar da kai Allah ya kiyaye matukan sakon da ya kawo daga Allah daga annabi Muhammad kuma maganar nan gaskiya ce haka suka tabbata wurinsa ya zama dole ma dukkan musulmi ya karba idan mutum ya kawo da kan shi gabarin irin wannan maganganu imma inadan ko ta wurin kai ko don cewa shi ya fi karfin kaza na kowane lokaci na da sauki kan da zamanin muka za ka ga mutum ummi jahili in ka ce mai jahili ka girmama shi duhu za ka ga mutum duhu a addini shi dufu ne dufu amma ana maganar addini kuma cikin dubban da yaya na ji ba ka ji ba ka son ka ji kan ka sayar wayan su kasu ji na ji ba ka ji ba ka son ka ji amma addinin kake yi je ka koya abdullahi sai ka koyo kai ma ka yi zuciya kai ma ka gane ga aya ga hadisi ya so ka yi aiki da shi ba ka koya ba ka iya ba fada mai kake jama'a don Allah ku bani ansa addini ne wo ko ba addini ba ne dole kuma ne a iya ko ba dole ne a iya ba kai baka iya ba
kuma ba koyo kake yi ba amma kana fada da masu koyarwa. Me ne su shi ka? Me kake so Allah ya maka? Don Allah akwai hankali cikin wannan sha'ani. A zama manzo Allah ku ji tsoron Allah cikin wannan abin ga. Bai kai ku ko'ina. Na ce ku da Allah bai kai ku ko'ina. Inda kai kushi nan shi ka ce ka koya don dole ka iya. Kai ba ga aya, kai ba ga hadisi. Amma hayaniya da gunguni da duka gunguwar da ina ba ka da shi. Farin takada da bakin takawa. Kalura shi ne malamai suka yi wa musulunci hidima don ya muku sauki. Duk mai son ya koya in ya koya in Allah ya yarda shi ma ya gane wani abu gwargwado. Ba a kulle kofar koyo ba. Shekaru bai hana ka koyo ba. Abu Huraira kun san shekarar shi nawa tukunan musulunta ya zo wurin annabi Muhammad. Ya zo da manzo Allah shekara 3 ne kawai annabi ya bar duniya. Kun san yana shekara 30 da wani abu. Amma yanzu akwai wanda ya fi shewa hadisi daga annabi Muhammad. Sai da Abubakar da ya musulunta kusan yana shekara nawa? Yana shekara 38 ya musulunta. A lokacin yaro ne ba yaro ba ne. Su Abu Amir ad-Dawsi da suka shiga musulunci suna shekara nawa? Baban Sayyidina Abubakar ba ya musulunta. Kuma yana da ruwaya. Abu Sufyan ya musulunta. Yana da ruwaya. Sun shiga musulunci suna manyan mutane. Suka koyi addini suna manya. Na gaya muku Ibn Hazm az-Zahiri. Na gaya muku labarin sa. Dan sarki ne. Amma da girman sa ya shiga karatu. Saboda za a yi sallan gawa da aka yi Allahu Akbar. Da aka sake Allahu Akbar shi zai rukuyi. Wani yaro na kusa da shi dan kankani shi ta da shi. Ya ga kuma bai rukuyi ba. Kai yaro gama ya san sallan gawa ba rukuyi ni shekaru nan ga ina dan amirin mu'minina daga Andalus daga Spain a lokacin dan gidan sarki ne. Da girman shi ya ce ga addini ba ta yiwuwa a haka fas ya tashi ya koma makaranta. Yau Ibn Hazm shine Ibn Hazm ko kana so ko ba ka so. Right, ko kana so ko ba ka so. Ibn Hazm yau shine Ibn Hazm da girman shi ya koma makaranta. Yana karanta hadisi Buhari ya ce wa haza hadisu batilun, hadisin ganin karya ne. Ka tuma bai karatu ba zai kai wurin nan. Dokin littafin shi alhakam wal ihkam ka ga abin da ya bada a ciki. Usuliyun ne sosai. A zamanin shi ya yi karo da dukkan a'immatul mazahib sun shafa mishi lafiya. Kwarai da gaske dukkan malaman mazhabobi na manya-manyan a zamanin da suke rayu. Malikawan zamanin, Shafi'awan zamanin, Hanafawan da ya taimaki addinin zahiriyar shi. Shi ne wanda ya taimaka ma zahiriya fiye da mai mazhabin da kanshi Dawud da Zahiri. Imamu Dawud da Zahiri bai taba ganin Ibn Hazm haka ba da ido ba ko su guda. Amma duk ya yi karo da su duk sun shafa mishi lafiya. Sai sa akwai kofa guri. Kakkai da biya, kakka tana hankalin ka, kakkai jayayya, je ka koya. Amma wallahi yi ma ayoyin Allah ta wayin kai. Ba yi ba mai fadi ba ne wo. Kakka zamu da waye fadi, farin riga ya sa, bakin riga ya sa, jan fulla ya sa ko bakin wando, samu ya lakabin da kakkan sa, kira shi muridi, sufi, kafiri ma, mushriki, dan bida, duk kira shi. Duk wanda da kake so kira shi. Amma saurari me yace, in ji Allah yace? Ya ce in ji annabi Muhammadu to magana ta kare. Ba da ya ce in ji Allah ba, ya ce in ji annabi to addinin kakan ka kake yi ko addinin Allah da annabi. In dai addinin kakan ka kake yi je kai ta kayan ka, Allah zai ji tausayin ka. Wallahi sababi ne na toshe zuciya. Magana na biyu nake so na zaka muku akai shine yawan ambaton Allah yana korin miya ku gabarin ka. Wa idza zakarta rabbaka fil qur'ani wahdahu wallahu ala adbarihim nufura. Mai maganganu akai. Sa'annan maganar da zan gaya muku na karshe shine maganar ganawa ku kiyaye wa'annan. Sa'annan a kiyaye gaya ma annabi Muhammad miyagun maganganu. Audio su da muke jin nan wajen su mugayen yara. Allah ya shirya da mu da su. Ubangiji Allah ya ji tausayin mu
Allah ka ji tausayin mu, Allah ka ji tausayin su, Allah ka kame harshen su, ya kawo da shi gaba da wayannan kalma zuwa ga kalma ta alheri. Mutum ya faɗi miyagun maganganu har ya dangana wa janibin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to halaka ta zo halaka idan hatamu ya zo wannan mutum ba yadda za a yi ya mutu da imani. Gaskiyar da nake gaya muku kenan, idan Allah bai rizike shi ba tun yanzu ya ba yadda za a yi mai irin wayannan kalmomi ya mutu da imani. Duk mai yin wayannan kalmomi wutar jahannama tabbas da kafircin shi zai mutu. Wayanda mutane da muke gaya muku masu zuwa su zagi annabi Muhammad su gaya mishi maganar kai, duk ruwayoyin da aka samu dukka an samu Abuja ne ya zagi annabi, an samu Utuba, an samu Walid, amma ba taɓa samu inda Abu Sufyan ya zagi annabi ba. A tun yana arnan shi sa kaga Allah ya mishi baiwar shari'a daga karshen rayuwar shi. Amma wayanda aka same su sun zagi annabi, to su kan ba ko gudansu da shari'a ya kai gare su. Su kare sun mutu a arnan. Da Allah ka duba magana ga yanzu Abuja Abu Lahabi yana da rai aka saukar mai da tabbaci yana da rai. Aka tabbatar da cewa shi dan wuta ne. Kuma annabi ce wanda ya imani na za shi aljanna ko ba ka ba. Da minimum ya ce barin karyata annabi shi zo ya ce yayi ne. Ya ce to da yanzu ni ma na shiga musulunci, to ya za da tabbaci da ko ba ka ba. Yayi ya aka kare kuma wutan jihar da musamman. Allah ya ji tausayi ba. Watakila mesejin da nake so na deliver wannan message. Ubangiji Allah kai ne shaida, Allah kai mana shaida. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اللهم ات نفوسنا تقواها وزكها انت خير من زكاها انت مولاها فنعم المولى ونعم النصير. ربنا تقبل منا الصلاه والصيام واشرنا في زمره خير الانام. اللهم انا مؤمنين وامتنا مسلمين مسلمين طالبين طاهرين لله.